لا يهدي القوم الكافرين. نعم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله. kayan mu wala a ɗaya hankuri wala a ɗan yi shi sanarwa zaɓe guda biyu idan kin zo da Allah ɗan ki tsaya da shi ki yi zaruna waɗanda an waje su a fahimta su mace na cikin hanyar yiwa ta shigowa a masallaci ba a canza mutu ra'ayi da ƙarfi ko da ni idan ba za su shigo ba da Allah su jara yaran waje da kwanciyar su shiga ruwa ba su shiga ciki sannan wadda ba ta da hijabi da gassa ta hinda gashi waje ko wace ta da ɗakin Allah ta kuma can waje ta zama a kwanciyar dan bai ruwa ku kyale miki shiru ɗakin Allah ya kawo da aka kaji sakamakon gashi da kai a yi samuna gashi saboda haka waɗanda sun ka san gashi waje ko ya sa gare da bai mata jikin ba Allah ya kawai ba kwanciyar da ta zama wanda ta san ta tura ya ta ba mu haɗin kai ko su yi ko su goma a cikin kwara minti 15 da rubutu ba a ruwan sama muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙara ba mu rayuwa da lafiya ta haɗuwa yau na ganin shidda gobe ga watan safar takwas ga watan safar wanda ya daidai da hijira ta fiye halitta da Makka zuwa Madina shekara 1448 wanda ya daidai da 29
wannan shine zaman walima ta biyu ta ɗaya daga cikin ‘yan uwa da suka yi fasin ƙari na training da soja. A ranar alhamis da ta gabata mun yi walima kuma muka gabatar da nasiba a kan makarin akhlaq wanda ta gaya muku makarin akhlaq a shekarar jiya duk in za mu tattara su da hadisan manzon Allah sallama suna cikin abubuwa guda duk abin da farko zai shiga cikin daya muka ce abu na farko akwai badarin nada wanda shi ne ake ce mai taimako alƙur'ani ya yi mana bayani akan taimako وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. قال الله سبحانه وتعالى يجي وتعاون me ta'awun kai da kaji haka ana nufin ba abin mutum guda na shi ne akwai abin da sai kun haɗa ƙarfi da ƙarfi sannan za ku iya magance wannan matsala sai kun taimaka ina fatan ku kiyaye an ga wata can ginar da ta faɗi irin damar da aka yi sai ku ce wani da Allah ɗan taimako ne wa ta'awun ma'anar bero shi ne albero duk wani aiki wanda addini ya yarda da shi yana so ne albero shi yasa can a cikin suratul baqara ce laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib walakinna al-birra man amana billah واليوم الآخر وعمل والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين. نعم. kun ji abin da ake ce da Allah ce bi laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal nabiyina wa ata al-mala ala sai an yi da ina fatan ku kiyaye kun gane zawul qurba wal yatama ayyuka da su a taimako wadanda suke makusanta to kaga min ta'awunu alal birri wat taqwa duk abin da'a wanda Allah na so ne taimako ne ana son ku haɗa kai ku yi shi wannan shi ba a wani kore ake ce mabadalin dada ina ɗan haka tunna mai wa'azi ko mai malami ya je ta hinci su cikin hadisai da rami abu na biyu akwai abin da ake ce makafur ada shine rashin cutarsuwa ina fatan mu kiyaye rashin cutarsuwa wannan kuma ne hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ko tuwa a rubuta ayat Allah da kake da ka tun da wata ayat da ta yi hani kada a yi kada a yi cutarsuwa menene rashin ko da kallon wansa ko da kaza shi yasa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni baya halatta ga wani ya ci mutuncin wani baya halatta ga wani ya zubar da mutuncin wani mun san daga cikin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abinda ya koru da shi laysa bil fahishi wala azim ina fatan mun gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ni albasha na ba dan cin mutunci na ba dan tono asiri ba shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rufa dan uwansa asiri Allah zai rufa masa asiri idan muka ɗauki irin wannan za mu same shi a cikin surori ko ayoyi da yawa irin suratul Isra wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana sai ce wa bil qurbi wa bil walidayni mimma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā wa khfid lahumā janāha as-sidqi min ar-rahmah wa qul rabbi irhamhumā kamā rabbayānī saghīrā kaga sai aka fara da uwa su dole da aka kame kada ka aikata su kada ka cutar da su Allah ya kwallanta maka da su kara qul ta'ala wa atlu ma harrama rabbukum qul ta'ala wa atlu ma harrama alaykum rabbukum alla tushriku bihi shay'an
waɗannan duk Allah ya sani a yi musu kyawawan mu'amala a taimake su a yi kaza to ashe kishiyarsu musulunci ya yi hannun game da cutar su ina fata mu kiyaye to mu kame kanmu idan kin kokarin jani a wannan kusa Rahman al-Ahbari ya kawo wasu abubuwa waɗanda duk wanda yake baligi dole ya tsira daga waɗannan in yana son Allah ya ji kai da in yana son ya tsira daga azaba ta jahannama ya fara kawo abubuwan da mutum ya kamata ga ne su kiyaye cikin gabbai bayan hannuwa ya kawo idanu ya kawo baki ya kawo sauran abubuwa kai da kada kallon maza ya kawo cewa ba kuma ayoyi sun zo da wannan kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo da shi sai ce wala yahillu lahum an yanzura ko biminana ila muslim bi nazarati tu'zini baya halatta kai dubi da mutum duban da zai cutar da shi ko da ya fara gano da kusa da aka rawa wannan haramun to wannan kafin ala sai ihtimalul ala dokar cuta hankali har dai wannan da masu wani dole a zare ka a aibanta ka to sai ka ɗauki siffa ta sahabbai su ma sahabbai sun samu waɗannan siffofi na gaba ga manzannin Allah subhanahu wa ta'ala mai wa'azi bai zane mai wa'azi bai aibantawa so idan kin ga mai wa'azi irin wanda ai zani ya dan zaga to kuma kuskure amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga duk mutanen kirki su aka wa azali suna hadisin wa amru Abdullahi ibn Amr ibn Asir qala wa idha qasama fajara ina fatan mu kiyaye idan mutum kuna faɗa da ita mun samu sabani sai da ya fadinci duk abin da ta sani da rubi wanda ke da babu wanda ya sani sai ta wata ma kakale ta to yana da kyau musulmi na kwarai musulmi kyakkyawa bai koyi da sunna ta manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nisanci waɗannan ina fatan mun gani ya wata magana wanda Allah zai yarda da ita ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku wadanda suka yi imani da Allah ya ku wadanda suka yi imani da manzon Allah ya ku wadanda suka yi imani da mala'ikun Allah ya ku wadanda suka yi imani da ranar alkiyama ya ku wadanda suka yi imani da aljanna ya ku wadanda suka yi imani da akwai wuta ya ku wadanda suka yi imani da duk abin da Allah ya faɗa Allah ce wa in za ku yi magana wa qulu qawlan sadida wata magana wadda take da ta gaskiya kuma abin nan tabbas in kin kwaɗe ta gaskiya zaman lafiya za ta kawo ina fatan mu kiyaye kake wata magana wadda ni aka katanta wajen ce magana wadda an bi daidaitata ita ce magana da duk Allah ya yarda ta kamar da muka sani menene al-ibada al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwali من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة duk abin da in Allah ya da shi aiki na ko zance na wannan ya ta magana wanda take daidaitatta saboda haka Allah ya kira a gare mu mu faɗi magana wanda take daidaitatta wannan dan intro gabatar suwa ne kafin inda za mu shiga yau za mu tattauna kan wasu abubuwa guda ana ce musu anwa'us sa'ada anwa'us sa'ada menene anwa'us sa'ada abubuwa na guda uku na tsira sai kina da su za ki samu tsira duniya da lahira in ba ki da su wallahi zaman duniya ma sai ya yi kuriya ballantana zaman kuriya ballantana alkiyama Muhammad bin Abdul Wahhab ya dunkule sai ya kawo su guda uku nan kusa kusa in kuka duba cikin littafin tauhid muqarrar tauhid ya kawo su ya kawo waɗannan guda uku ya yi bayanin su duk wanda suna annabar sa'ada suna da yawa amma me yasa ya dunkule su duk wanda kan wanda zai shigo cikin waɗannan ina fatan mu kiyaye malam da ya kawo abu na farko da fara kawo ya ce ashkuru inda a'a abu na biyu as-sabr inda ibtila abu na uku al-istighfar inda dhunub waɗanda in za hakaito ya hakaito sai da mana ya kawo a cikin wannan littafi ya ce min abu na farko
idza uqiya shakara wa idza tuliya sabara wa idza aznaba istaghfara. Ina fatan mu kiyaye. An gane wannan? Muhammad bin Abdul Wahhab kawai sai ce anwa'us sa'ada. Ko nike guda nawa? Miya abu na farko, idan Allah ya baki wata baiwa ni'ima ya miki wani buɗi, ki gode wa Allah. Kun ji abu na farko? Idan Allah ya baki wata baiwa, ya yi miki wani buɗi, ya baki wata kyauta, wata sadaka, wata kyauta, ki gode wa Allah. In kin ga Allah na baki gode wa Allah, to kina cikin mutanen da in ba su tuba wallahi halaka ta bai. Wallahi halaka. Abu na biyu, wa idza tuliya sabara. Ki kasance cikin mutanen da idan Allah ya hana miki abin, idan Allah ya jarabe ki da wani abu wanda bai da kyau, ki kasance mai hankuri. In ba ki hankuri ba, to bala'i kuma sai biyuwa. Abu na uku, ki kasance cikin waɗanda idan ki yi aikin zunubi istighfar, kina neman gafara ubangiji ya yaye miki. Allah bai taɓa ganin lemin missa wani yayi ba, abinda Allah ka ganin lemin missa ba mutum ba. Awala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. Haka Allah ya yi. Me yasa ba za ku tuba zuwa ga Allah ba? Ku nemi gafara ubangiji. Shi yasa ya ce fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Za mu kai ga wannan sai ku ji mima a fallan neman gafara. Akwai wanda ba ta saba ma Allah. Dunnan in akwai wanda in ta yi sati guda ba ta taɓa saba ma Allah ba, don Allah ta daga hantunsa. Allah ka fito da fara. Ni dai ba a fara da dan koyo da shi. Allah ne ya rahama. A sosai. Kila ku ba ku ni dai ina yi Allah ka yage ni, ina yi Allah ka yage ni. A shukran. Sai mun zo ga bayanin ki da zurfai sai ki gano cewa cikin ma wani kike da ba. Allah ya gafarta mana. Idan Allah ya ba mutum baiwa ta bai gode mai ba, mi yayi butulci gawa ko da ɗan uwanka kai butulci ai babban zunubi na ba dole ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ciki Allah ya baki lahiya, wai a ce baki godiya saboda Allah ya baki lahiya. Ai ba ki kai ba. Lahiya dai Allah ya baki ta, wallahi Allah ya baki babbar baiwa, babbar sana'a. In kina so ki je asibiti, ƴan yara jarirai sati guda sati biyu za a an samu su oxygen jariri, balle a ce ki je tunguma. Ita emergency da dama, balle ko ita in kin da baki saba zuwa hankali tashi, kaga babba abinda abba ta isa kwatanci in ce ƙato abinda a ƙato, kaga ne yana nishi guda wannan da ana bari yana bari mun Allah yana duk duniya kwanta ko bari yo gashi mace ma a kusa kaga tana so kamar yana fuka. To kai ka ina an shiga kabari. Kai ba shi ba ma ku dibi mutum abinda an mutum takwallan da su gama shi da nafa biyar da ya kuka yana ba su hakuri ba fa mala'iku ne ba. In Allah ya so ya ce la hawla wala quwwata illa billah yana hakuri. Amma yau ba su ƙauyawa dabbobi da anannu ɗiyan da anannu. Amma yanzu shi ga wala an ci yana kawo
da a kira mai gida, a kira umma, a kira daji, a sai da gidan nan, a sai da mota